person I am not to mess with. I will hack you and I will make you pay. Abu na farko da ke fara zuwa muku a rai idan ku ga mutum sanye da wannan mask ɗin da kuma kwamfuta a gaban shi ko laptop, za ku ce shi haka ne. To ku tsaya har ƙarshen bidiyon nan domin warware muku shakku akan ethical hackers da kuma ko ka san kullum sai an yi kutse an sace miliyoyin daloli a yanar gizo, kuma wataƙila ka yi kuskuren fahimtar menene ethical hacking har kana jin tsoron wanda a ce maka shi ethical hacker ne. To a wannan bidiyo zan yi muku bayani akan waye ethical hacker. Bari mu fara muku da wasu misalai. Misali, a January 2025 shekarar nan da muke ciki, an yi kutse wa kamfanin Phoenix inda aka sace kimanin dala miliyan 69, wanda a naira in aka canza ya kai naira biliyan 110. Sannan kuma a February 2025, wannan shekarar shi ma an yi wa Bybit kutse an sace aƙalla dala biliyan 1.5, wanda a naira in aka canza ya kai naira tiriliyan 2.5. Haka nan dai a April 2025, wannan watan da muke ciki kenan yanzu, an yi wa wani kamfani a Australia kutse inda aka sace dala 500,000. Har ila yau a shekarar 2023 kaɗai an yi asarar maƙudan kuɗaɗe sama da biliyan 12, dala biliyan 12 sakamakon cybercrime. Bugu da ƙari a wannan shekarar da muke ciki na 2025 kaɗai an sace kuɗaɗe kimanin biliyan 2. Da farko, menene ethical hacking? Saɓanin yadda mutane suke tsorata idan sun ji an ce ethical hacking, abin da yake nufi shine amfani da ilimin hacking don ba da tsaro ba don cutarwa ba. Ana kiran waɗannan mutane da ethical hackers ko white hat hackers. Suna aiki da izinin system owners, kamar ko kamfani ko inda dai za su yi targeting, suna amfani da izininsu don tantance rauni da gyara su kafin miyagu su shiga su yi ɓarna. Asalin hackers ɗin kenan. Akwai ire-iren hackers guda 3. Na farko ethical hacker, na biyu black hat hacker, na uku grey hat hackers. Nan gaba zan yi muku dogon bidiyo wanda a ciki zan muku bayani a kansu da kuma tarihin hacking da yanda ya samo asali. Don samun bidiyon nan, kar ku manta ku yi subscribing a YouTube channel ɗina, sannan kuma ku yi following ɗina a Facebook, Instagram da TikTok. Na gode. Ga duk wani mai buƙatar siyan irin wannan mask ɗin, kar ya manta zai iya DMing ɗina, akwai. Na gode, sai mun haɗe a bidiyo na gaba.